Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da zuwa, barkanmu da kasance a cikin wani sabon bidiyo. To yau insha Allah zan nuna maka yadda zaka samu kuɗi a free ba tare da ka saka ko sisin ka ba. Na ajiye muku link a description na wannan bidiyon da kuma wajen comment. Kana taɓa zai kai ka zuwa inda zaka je ka ɗauko app ɗin domin mu je mu fara. To kana shigowa Google Play Store haka zai kawo ma, sai ka zo ka danna installing. Sai ka jira shi ya gama yin installing. Ok, yanzu ya gama installing, sai mu danna shi mu shiga kai bidiyo. To bayan ka yi sign off, ka saka Gmail naka, ka yi continue, sai ka zo nan. To kaga inda ake samun kuɗi nan na farkon nan, nan shine playing game ake a nan. Ok, bara mu jira shi, zai kama ɗan talaka ɗan. Sai ka jira shi. To sai mu zo mu cancel. Ok, sai ka taɓa wannan. Ok, to game ne yanda yake, za ka zo ka zaɓi. Ok. To game ɗin kun ga yanda yake. Duba dai, wannan irgin ya ƙare, shikenan za su mai da kai baya. Ok, to bara mu cancel don mu zo mu je mu koya muku wani game ne. Sai mu dawo back. Nan kuma shi wannan talan ne, bara mu yi cancel. Ok, shi ma sai mu zo mu danna. Ok, kun ga wannan logo ne aka bamu, to muka haɗa shi daidai ko za su bamu wannan coin. Ok, kun ga wannan mu haɗa shi daidai, saura wannan. Kun ga wannan ma mun haɗa shi. Saura wannan. Ok, shi ma wannan mun haɗa shi. To saura wannan. To da haka za ka riga kana tara point. To bara mu cancel mu koma muku na wannan lissafi. Shi ma zai kama talla, sai ka cancel na shi. Ok, to kaga wannan hinna lissafi. To kun gani na. Ok, kun ga shi nan ma ba shi bane. Kula nan sama in kun shi za su ƙara muku point. Ok, kun ga yanzu da yake na lissafi na gano ne sun bani point guda 4. Ok, sun bani guda 8. To da haka za ka riga kana tara point a cikin wannan application. Sai kuma nan wajen offer za ka zo ka danna kamar haka. Za ka zaɓi open ɗin da za ka yi amfani domin ka samu point. Kana tara point za ka iya withdraw abunka a cikin sauƙi. Nan wajen withdraw za ku zo ku danna wannan profile da yake kan sama. Sai ku zo ku danna na farkon nan. Ok, kun ga za ka iya withdraw ta wallet address, ko wane wallet address kake da shi. Kun ga nan exchange da za ka yi amfani da su. Za ka yi amfani da wallet, Bitget, Trust Wallet da dai sauransu. Za ka yi amfani da, za ka yi withdraw ta Solana da kuma BNB. Sai kuma wajen inda ake samun kuɗi wajen invite, za ka zo nan ka danna profile naka. Sai ka zo zaɓi na 3 ka danna shi. Sai ka zo sai ka yi copy link naka. Sai ka je ka tuttura wa mutane. Duk wanda ya register ya saka profile code naka, za su baka welcome bonus.
To kada ku manta da yau ne farko zuwa wannan channel, kada ku manta da danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.